nada نجم الهدى na jaddada ka yarda baitocin da zan yi in yi wa mai kyan sufa da yanayi ramar dare inuwa ga sanyi mahmudi ne haikarin nada nan ko salati maras iyaka ga shugaban nan da baya da tamka jara gawar ciki wadatar zakata wacce ta ba abul abida shi ne mai tattalin halittu sanadinsa ne kowa ya yantu da arzikinsa kuma muka suturtu labbaika ya najamul huda na baka fansar kaina ma'aiki abihi ruhi wa jismi fidaka ya haikarin nada aya ubangidan annaba shafa'a kai Allah ya baiwa luwa ulhamd kai an ka baiwa habibin Allah ya murtada waye kamar ka abin yaba da motsin ka komai ke motsa yawan zuwar kaunu mahamuda waye ya ce inda ba a zuwa nan waye ilahu ya ba kausarar nan waye da babar sharifai din nan ku ce da ni nurul huda anan nake son zan takaita Allah ka ƙara min kusanta ga shugaban da na